Cái đâu rồi? Nào rồi? Thằng nào rồi? Tôi biết mẹ của mình đâu cả. Sai lúa à? Nói xíu xíu này nè. Chuyện nó là xíu nãy giờ mới kí. Tên đại bảo tôi nói chuyện chuyện nó là sai. Tên đã tìm mình chụp cái quả. Cái này chỉ cần một đồng ngân cao quá đã quả ta chơi liền là sao vậy? Mất chân chân cả. Amma kai to kamar da kuka kube mana sai ai magana kai ne kai wanda kanwa ta daga gwanje soke to ai gundarin baki ba yan kama kama ba mutuncin ka kai ne kai kanwa ta gudun ka da dangin iyakar jika mutuncin ka kai ne kasa kanwa ta ta ji gaba dai ta yi nauyi to billahi allazi la ilaha illa huwa in bakai da gaske ba in ban mai da kan wannan kwata magudanan jini ba Allah ya tsine maka albarka wallahi zan sama tsatsarin yadda ake yi da gidan guna guna ta ce mata waso su ina ga maka tabbatar ko su yake da ringe motar jaka mutuncin ka dan auzu to bari ga yamma mutuncin ka billahi allazi sai ka gane kuranka a garin yaya to komai fa annan akai ba maganar fanka taya akai haka canaki abun nan nayi ni ganin sirri ce iya kai ne kai koma kai bari abun nan ai so daya ne batan hanya tayi ko ba haka ba kana ji yarinya ta shigo tace ta tsammanin gidan matan aure ne za ta kama ruwa nace to yarinya za a taimaka miki ki kama ruwa ta shiga ta kama ruwa da ta fito ni ma sai na kai kamu wani wajen ka ji yadda aka kenan yi miki kama da gidan matan aure gidan fasikan shine zaki zo ke waje har yi miki ta tabbatar kin kirga gudun fanka ko nawa gidan su da kake billahi allazi sai kin gane kuranki sai na tabbatar miki ni zuciya ta tsabu a yi dora mata matsara ko gaki kai mata tsaraki a mata sai Allah a cikin ta ko nuki za mata idan aka ya mata albakacin tafiya na sare ki na tsaro ko ban ku dan auzu dan auzu magana kare ai an gama komai sai luba shin baki ga ban ne nayi sai luba baka muka wuce magana ba eh ai an wuce wurin ni kin san Allah yadda kika sa ki ka kwanta i zaura i lissa kwa miki hidaya yadda ake yin ta ake fassal lambobi a garin nan to lalle sai kin tabbatar da fushi na billahi allazi ni aza ku da tsikara da ke fawo ka ka ce maka wadan to tawadan Allah za ta yi amfani adan za ta ga ranar ilimi wallahi sai ka gane kuranka kuma sai an yi hakan da kai zaka ga yadda matiro take bibiyar mutun in ya ci bacin ta karshe za a ce sata a gidan barawo sai ta taci arance wallahi zaka gane you will too surprise you will be in sense ka nuka do somebody anaza ko gane ta will tarta kana Allah wal mu ce na ga yami banga ai da ka batta an kara abin nan me kace in ta nayi da na san ta wajen ku ce ai da ban taya ba ki ba ke a shesha shashe ke ban sani ba kai ɗan jikar uba kai ka ce waye ka kama a